bibi na kin san mi wallahi tallahi ina maka san ki sosai. Allah baby yau kwata gaba ɗaya na ganka cikin wani mugun farin ciki kake da annushuwa. Gaskiya wa baby ma abin da nake so kai min rawa kawai. Ban gane baby ba za ka yi min rawa ba kenan ba za ka yi min ba. Kuma kamar ni kuma ta yi. Ba za ka yi rawa ba. To gaskiya in dai kana a ko sai yanzu nan zan tafi. Ba ya ka zai saki farin ciki ba. Zai ne. In dai rawa ce zai ne. Dan kara mun guda ɗaya shi ke nan dan Allah baby ka kara mun. Fama ne. Na Allah alaja dan taimaka mun ina dan ji yunwa. Allah yin gobe. Allah alaja taimaka mun. Na gode. Bani baby bani kuɗin ne. Bani yanzu ba ka bani. Ka bani baby mana wai. Ka bani mana baby. Ga shi ka haɗa ka ci ka samu abinci ka siya ka ci ko? Duka ka haɗa ka. Yawwa ja na gode. Ka ci ko ka Ga ɗan wayan nan ma ita ma dan taimaka haja dan ban ɗan waya. Ka siya ne? dai kawai kai a baka waya ba. Kai dai tunda an baka abu ka ci ka samu abinci ka siya. Na gode. Baby ka kai mun dariyar ba. Ya kuma ne. Imana. Kin bashi duka fa. To dan na bashi wannan abu. Haja. Allah ya turanci. Me kuma yanzu to me da kai? Me zaka da sunanta to? Allah ya lamba waya Allah ya kama. Me kuma zaka yi da lambar waya na dan ka zo ka yi ce a taimaka maka da abu kuma an baka sai ka zo ka ce in ba Allah wani kuma gurin nan dalla. Wani dalla. Wani. Dan gurin duka kin bashi. Ya san malum ba. Dariya kuma duka biki ka bashi kudin fa. To dan baby kuma ya naga kana ta wani bata rai. Kai min dariya in gani. Dariya. Shike ne in ba za ka yi wani. Naga kana bata rai. Me nayi ma? Sai kai da Zan ba da dariya ba ta yi. Kai? Gaskiya ban gani ba sake mu. Mu je ne. Ana kawai da zai yi rubuta amma ni da gaskiya wannan dariya ba ban ji.